fa manyan ma'aikatan gwamnati da kuma wasu celebrities na can suna ta faman hada kuɗin siyan iPhone 17. Da kwatsam sai muka hango mai sana'antu a babur har ya mallaki tashi. Labarin da ya jefa wasu da dama cikin cece kuce. Bacin wani bawan Allah ya hango wannan mai babur din fa dauke da wayan iPhone watan iPhone 17 Pro Max wanda kamfanin iPhone suka saki kwanan nan. Kun sani cewa kwanan nan kamfanin iPhone sun saki sabon wayan suna iPhone 17 wanda kimanin kuɗin ta ya kai dala 1,100 a kuɗin Najeriya wajen naira miliyan 1,600. A wani gajeren bidiyo da ya yawo a shafukan sada zumunta an ga wannan bawan Allah rike da wayan iPhone 17. Duba da yawon wannan bidiyo da mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su. Inda wasu suke cewa ha kai ai shi kai wannan ai wayar fake ce. A inda wasu kuma suke cewa kai wannan ai dan kungiyar kare mutunci ne kawai ya samu kwaba ne ya samu. A inda wasu kuma suke ganin wannan wayar fa ba tashi bane an bashi ne kawai ya rike. To kuma dai hakan ne yayi mata dauci barazana. Domin ko hakan yayi nuni da shine mai babur na farko da aka fara gani rike da wayan iPhone 17. Kuma ni ma shine mutum na farko mai hozin da na fara gani rike da wayan. Amma shin menene ra'ayoyinku? Kuma kuna ganin wannan wayar ba ta asali bane ko kuma cewa wannan wayar wani ne ba shi ya rike masa? Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section. Allah subhanahu wataala ya samu dace.